tashi mu kowa gona. Arewa ku tashi mu kowa gona. Arewa ku tashi mu kowa gona don albarkar nama akwai daɗi. Noman gero, noman shinkafa, noman maiwa, noman dawa, noman acca, noman masara, noman dauro, noman gwaza, noma na rake, noman dankali, noman rogo, noma na gyada. Na ga kamar wani nau'i ne har da masara da wani abubuwa a ciki. Shin dama su wannan kaji an tsara su ne dole sai irin wannan abinci koko? Gaskiya su abincinsu ba ma ai kusan abubuwan da ake hada abincin nan ya fi kala kusan 10. Akwai masara, akwai waken soya, akwai kuli wanda muke ce ma GNC, akwai kwakwa ta manja duk ana hadawa da ita, akwai dusa alkama duk ana hadawa da ita, akwai lysine, akwai methionine, akwai toxin binder, duka abubuwa ne da yawa waɗanda duk ana hadawa da su, ba wai abu ɗaya bane ake hadawa cikin abincin nan, abubuwa ne da dama sinadarai wanda su ne ake hadawa. Akwai kashi ma, akwai dutse duk cikin abincin nan. Dutse wannan limestone akwai shi cikin abincin kajin nan. Bambancin shi wannan abinci da abincin da ake kira da abincin turawa wanda ake zuwa cikin buhu. To ai shine wannan. Shine in ka siyo shi to ai kowa yanda suke ke hada shi kowa da hadin ne, da na turawan da na wannan duka shine zaka su ma shi suke hadawa su yi wannan, shi ma wannan in ka yi shi ka hada shi shi ma shi zai baka wannan abin da kake badawa ka hada shi duka da ɗaya ne. Saboda in ka yanka ko kaza Hausa ce ka yanka za ga ai akwai duwatsu cikin kundin ta in ka fasa, to wannan shi ke taimaka musu wurin nika abincin da ya gyara abincin da suke. Suna buƙatar dutse da kashi, shi dutsen yawanci shi ke sa taimaka ma kwan yayi wannan bayan da kashin shi ke taimaka da kuma ƙwarin kafa su rika ɗauki kansu. Da wani lokaci idan aka yi abinci aka samu rashin kashi ko dutsen ya ɗanyi karanci za ka ga kazan wani lokaci tafiya ma yana mata wahala, tana ɗan kasa tafiya saboda wannan rashin ba girma bane. Akwai girma da nauyi, amma akwai kuma wanda kuma rashin kashin ba su a cikin abincin, an rasa kashi da duwatsun da ke cikin abincin an rasa shi ke kawo masu wani lokaci kaga sun gurgance ba su tafiya. Duk da akwai wasu ciwuka da dama da suke yi, amma wannan yana daga ciki da kuma ko kuma kaga kwai an yi shi ba kwari, yana daga cikin shi ma lokaci wannan abin da ke jawo wannan. To kamar ta bangaren ba su abinci, shin ko da yaushe ake bukata a samu abinci cikin kwaminsu na abinci ko akwai lokacin da ya kamata a sa masu in sun cinye ba za a kara musu ba, ya dai lamarin yake? Gaskiya yawanci an fi so ana ba su abinci so 2 a rana. Ana son kaɗan ba su, yanzu ka kama aika kusan abincin da ya ƙare, to ba lokacin ana ba su, aka ba su da sassafe wani lokaci 6 zuwa 7 ake ba su. In aka sa musu kuma ba za a ƙara ba su ba sai kuma daga karfe 3. Ana so bayan sun dan cinye abincin kamar yadda kaga abincin ya kusan karewa, to sai a dan bar su dan tsaya, to wannan hutawa da za su shi zai sa kada su aje kitse, saboda in suka kitse kuma za su bayyin kwai. To dan dama da za a ba su na dan rashin abincin na dan awa 2 zuwa 3, to dan kitsan shi kada ba zai zauna ba. Kuma bayan nan in aka ba su karfe 3 shikenan shi za su ci hamman garba, kuma in dare yayi za su kwanta su bacci. Su ba su bukatar haske yanzu, kananan kaji ke bukatar wuta, amma su ba su bukatar wuta. Yanzu wani zaka ji suna sa ma kaji abinci da su ce ai su kwana suna ci. Wannan kamar misali na nama ne, su ne so ake cikin dan lokaci kaɗan, sati 3 sati 4 sati 5 su girma sosai, to shi yasa ake sa musu wannan abincin. Ko bukatar su kwana suna ci su ba, to ai so kake nan da nan su girma ka saida, amma su ko wannan daga ka kunna musu fitila sati daga sai da kawo su suna kanana zuwa sati 8 ba su bukatar fitila. Sai kaman wani lokaci in an shiga kamar irin lokacin da za a ga yini bai da tsawo, dare ke da tsawo, to wannan lokacin ne ake dan bukata kana dan kara masu dan wutai, yawa kana dan kara masu dan haske saboda su dan samu cin abinci, dan yanayin yinin ya dan, saboda lokacin zaka iske karfe 6 rana ke fitowa kuma zaka iske 6 ta fadi, to za lokacin wannan ana dan bukata ka dan kara masu kaman ko da awa 2-3 su dan kara cin abinci wannan su dan samu. Amma shi ma ba wai ka ce ka dauke shi ba duka ya kai har safe, kajin nama ne suke da wannan, zaka sa masa saboda nan da nan su girma su aje naman da ake bukata
a saida su waɗannan su. arewa ku tashi mu kowa gona arewa ku tashi mu kowa gona arewa ku tashi mu kowa gona don albarkar nawa akwai daɗi